musa magana kada kada bishiya amma abun da ku yi kumora shine abun da kuka fito yi ku yi kar ku taba kayan wasu kawai kar ku taba motar wasu ku control wannan shikenan yawa idan Allah ku ya gudu wallahi na so tambaye ka wannan makaranta din wace makaranta ne wannan makarantan to me yake faruwa dangane da wannan fitowar da kuka yi a matsayin ku na dalibai a wannan wuri haka zanga-zanga aka tayar dalibai suka tayar a kan batu ana kwace musu abinci kuma ba ba su abinci sheshe to gwamnati kan ba tana yi wa science school abinci a makaranta ba to me yake faruwa da haka ana yi amma ba a isan dalibai kuma a hakan ana kwacewa to yanzu kuna ga wannan abun laifin masu gadi ne ko kuma laifin gwamnati ne masu gadi suna kwace mana kamu gaba ɗaya suna makarantar suna under waye ne gwamnati ne ko kuma dai al'umma ne yawa to tunda dai suna under wani to yanzu tunda dai me ya kawo ku ministry yanzu haka misali da yankin office din principal